yadda Allah ya kiyaye wa sahabbai musulunci ko haka ya kiyaye mana shi. So musuluncin da muke yi shine musuluncin sahabbai, ba wani musuluncin ba ne. Musamman mu da muke yin salafiyancin nan muna danganta kanmu zuwa ga salaf, sannan wani shaidani ya zo ya ce mana ai wannan abin da kuke kuna da tabbas ne. Ni dai wallahi ina da tabbas jama'a, na rantse da Allah ni ba ni da shakka. duk abin da muke akai wallahi al'azim daidai ne, shine musulunci. amma muna yin sallah, duk wata gaba ta sallar mu jama'a, tun daga tsayar da kafafuwan mu haka da muke jama'a muna sawa su fuskanci alƙibla haka, cikin hadisi ne sahihi ya zo. me kake tunani? daga hannu da muke haka cikin hadisi ya zo, daidai da kunnuwa, daidai da kafadu. miƙe yatsu da muke haka ba ma raba su kamar dakuwa, a cikin hadisi ya zo. idanuwanmu da muke harbawa suna kallon wurin sujuda, a cikin hadisi ya zo. jama'a haka muka yi wa sallah irin wannan tsintar, kowace gaba muna da hadisi ingantacce ko ingantattun hadisai. sannan gama sallah ta annabi sai wani ya ce wai yanzu kana da tabbas wannan? ina da tabbas, na rantsi da Allah. haka suke bi suna shankantar da ku. da haka ga sunan sun yi karatu digiri ko masters ko phd, wasu ma daga madina suka yi ko misra ko ina ne. da haka in ya zo ya kawo maka wannan sai kuma ya ce in ma baka yi wannan ban kai wancan yayi. ka ji hallakake, in kai wancan yayi a gidan uwarwa ka daidaita na annabi sallallahu alaihi wa sallama da na wani son zuciya kuma ka ce wai yayi. kenan aiko annabi ba shi da ma'ana. a babin karantarwa ku kiyaye jama'a, a babin karantarwa ko ana karantar da ɗalibai abin da yake daidai ne kawai. to sai kuma a ware babin matsala, in ta faru sai a ce to ga yadda ake. shine malaman fiqhun su ma suka yi babin farillan alwala, sunnonin alwala. can kuma sai su ce me babu sahawi, to in rafkanuwa ta faru baka yi farillan nan baka yi sunnan nan daidai ba, sai a ce to ga solution. amma tun farko ba malamin da zai ce to shikenan karanta fatiha farilla ne, kuma ya ce in ma baka yi ba komai. abin da suke mana kenan, ga sunan wai ana sa su a tashar sunna, suna rusa sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam. ka zo ka ce wa mutum ya daga yatsan shi ya kada, shine ya zo daga annabi, kuma yake ce in ma bai ba amma ba komai. what kind of nonsense is this? kana koya wa mutum tukin mota ka ce to in za a tashi da giya da yake tashi, amma an ka so ka tashi da hudu ma ba komai. could that be possible? amma sai ka koya mai da giya da yake tashi. to in aka gama sai kuma ka zo kana statement of problems. amma in matsala ta tashi ka ji ka ja ta ki to ka rage giya. amma ba za a ce in ka so ka yi da ɗaya yayi, in ka so ka tashi da uku tayi. za ta tashi motar? abinda muke wa addini fa kenan.